Abdul Kalami ne tare da Purchase your tracks today. Hadiso aminina yau zan baka labarina. Aisha abar sona ni kamar ta ba zan samu ba. Zo Abdul Kalamina yau zan baka labarina. Maimuna tiyar baba ni kamar ta ba zan samu ba. Da farkon bayani ne Aisha zan yi nuni. Na san zaki ji ni sakon ki ya zo gare